Arewa ta rikice babu tsaro baba. Baba ya kamata a ƙara tsaro. Baba sun sace min mahaifiyata inda a yanzu haka da muke yaɗa muku wannan rahoto. Dauda Kahutu Rarara fa ya saki sabuwar waƙar tonon siririn gwamnatin Najeriya. Domin a yanzu haka bayan sace masa mahaifiyarsa a cikin daren yau ne kuma ya saki sabuwar waƙar shi a karon farko ya ce rikici ya barke a Najeriya kuma dole sai mun faɗi gaskiya domin kuwa da sa hannun wasu a gwamnatin Najeriya kan batun sace min mahaifiyata. A yanzu haka ku biyo ni a wannan bidiyo domin ganin bidiyon mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin a sanda yake waƙar babu tsaro a Najeriya. Amma idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, dore ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin labarai da sabbin bidiyoyin mu a koda yaushe. Muna godiya da ziyartar Kannywood Update. To dai a yanzu haka fa lamari ya sha bamban da sauran lamurrukan sace-sace domin a wannan waka Rarara ya bayyana cewa Babu ban san yadda zan ba, ita ce jigona kuma ita ce abin alfahari na a duk inda nake a kuma ko ina. Ita din na ɗauke ta tamkar abar alfahari na mahaifiyata kuma jigona. Dauda Kahutu Rarara dai ya yi ƙarin bayani da kuma sauran abubuwa akan mahaifiyar tasa, inda Dauda Kahutu Rarara a ƙarshen bayanin nasa yake cewa mahaifiyata kuma abar alfahari na su ne suka ɗauke min ita, ina da buƙatar ta dawo inda nake baba. Lalle Dauda Kahutu Rarara cikin nutsuwa ya saki wannan waka inda a ƙarshe kuma ya zazzagi wasu ba ma irin wasu daga cikin jaruman Kannywood domin bincike ya tabbatar da cewa Dauda Kahutu Rarara fa yana matukar zargin mawaki Naziru sarkin waka kan batun da sa hannunsa akan batun sace mahaifiyar tasa. A wani bidiyo da kwanakin baya jaruma Aisha Humaira ta fito ta saki ya jawo cece-kuce a social media, inda a yanzu haka jaruman TikTok suka fito suka yi ta mayar da martani kan masu murna kan batun sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara din, domin kuwa Aisha Humaira ta jawo hankalin masoyanta da ma dai wasu masu son faɗin gaskiya, inda a bidiyon da ta saki ta bayyana cewar masu murna kan batun sace mahaifiyar Rarara bai kamata ku yi ba, kwara ma da shi aka sace din da za ku iya yi ku da kuke maƙiyansa, amma fa mahaifiya ce. Wannan shine bayanin da Aisha Humaira ta yi a sanda ta fito ta yi magana kan batun sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara din. Wannan shine kanin labaran kuma shine jigon rahotannin kuma shine karshen wakar da muke tafi da ita. Idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, ku kasance da mu a koda yaushe kuma a duk inda kuke a faɗin duniya baki ɗaya ta hanyar danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin labarai game da sabbin bidiyoyin mu masu asali. Da zarar mun ɗora muna godiya sosai da ziyartar wannan shafi mai albarka na Kannywood Update.